household items, kayan gida. Household items, kayan gida. Air conditioner, na'urar sanyaya ɗaki. Air conditioner, na'urar sanyaya ɗaki. Armchair, kujera mai laushi. Armchair, kujera mai laushi. Bathtub, kwanon wanka. Bathtub, kwanon wanka. Bed, gado. Bed, gado. Bedsheet, zanin gado. Bedsheet, zanin gado. Bookcase, ma'ajiyar littattafai. Bookcase, ma'ajiyar littattafai. Bulb, ƙwan lantarki. Bulb, ƙwan lantarki. Carpet, dardumar ɗaki / carpet. Carpet, dardumar ɗaki / carpet. CD player, na'urar faifan CD. CD player, na'urar faifan CD. Cupboard, cupboard. Cupboard, cupboard. Curtain, labule. Curtain, labule. Dining chair, kujerar ɗakin cin abinci. Dining chair, kujerar ɗakin cin abinci. Dining table, teburin cin abinci. Dining table, teburin cin abinci. DVD player, na'urar faifan DVD. DVD player, na'urar faifan DVD. Dustpan, sheburin kwashe shara. Dustpan, sheburin kwashe shara. Fan, fanka / mafifici. Fan, fanka / mafifici. Footmat, dardumar bakin ƙofa. Footmat, dardumar bakin ƙofa. Fridge / refrigerator, firji. Fridge / refrigerator, firji. Key, makulli. Key, makulli. Locker, locker. Locker, locker. Mat, tabarma. Mat, tabarma. Mattress, katifa. Mattress, katifa. Mirror, madubi. Mirror, madubi. Padlock, kwaɗo. Padlock, kwaɗo. Pillow, matashin kai. Pillow, matashin kai. Radio, radio. Radio, radio. Sofa, doguwar kujera mai laushi. Sofa, doguwar kujera mai laushi. Switch, makunni. Switch, makunni. Tank, tanki. Tank, tanki. Television, talabijin. Television, talabijin. Television, talabijin. Video, bidiyo. Video, bidiyo. Washing machine, na'urar wanki. Washing machine, na'urar wanki.